ya ni wannan. Mama, Na rantse da Allah. Wallahi sai baka, wallahi sai baka. Wani wannan ba. Bai yiwa a ce tun da kaka yi ta kana da ɗan kuɗin ga. Kullum zaman shago kaka a ce ba kuɗin ce wani. Wallahi sai baka. Sai baka, wallahi sai baka. Wani wannan ba wani. Kuɗin ce wani sai ka ba shi. Kai, ka ce ya ba da kuɗin sai ya ayo. In bai ba da kuɗin ayo bai cin abincin gidan ka. Kana ta ka bani wuri ko baka ta ka waɗa mishi. Magana banza magana yoyi. Me an wani aure bai rabe ko baka wahalar ciya. ya kai ɗayar ba? Oh ya ni good morning. Morning. Da mai nan ni mun ka wallahi. Lahiya. Makamu ya baka kwari. Ya su baka. Ine na so ka je ka su baka dola. Matarka? Ya su baka. To ka ɗayar ba. Ina ni ina shiga faɗan mata da miji. Ba maka mata na mun. Ita matar taka? Ka komi. Nawa za ka ba? Ku nawa si baka? Kana biya na? To ka san ni dai game da aiki na. Ai ba sani ba sabo. Ka su baka. Kai ba ka ci ubanka ba in ci ubanta ko. Shi ne. Ka ban dama ko. Ka su baka. Mu je mana. Kar ka damu. Ka su baka. Kar ka damu ai. Wana yaro na mu. Kar ka damu ai. Ai wallahi ni yanzu. Ke don uban wa. Shi na ni ce don uban wa. ai ba za ki Kai ya turo. Kai ya turo. ya hakuri hajja dan Allah. To ba ni kulki. Dan Allah dan Muhammadu suna ke. Ba ni kulki in kana son kai ta ka bar gidan ga ba ni kulki. Ba ni kulki. ai hajja zan je wurin aiki ne sai ƙarshe. Shin yanzu za ka bani koko sai na ci mutuncin ka? Don Allah dan Allah hajja kai ni ba ni wallahi na aiki na hajja. Ba ka bani. Allah dan Allah hajja. Ka tsaya ku ga abin da za a aikata mu. Dan sanda za ka ɗauko ni wallahi ba dan sanda za ka ɗauko ko soja za ka kamin bannan